yi wa shugaba hidima magana ƙasa ta taba shi wallahi ba ta isa ba. Shine lokacin da Shehu Yusufun na Bahani aka ce titi ya biyo ta inda za a yi inda kabarinsa yake, masana aka haɗu ana cewa to yanzu ya za a yi, ga shehu yana cikin shabbakin nan yana cikin kabarinsa, ya za a yi. Wasu daga cikin waɗanda suka sallamari suka ce to me za a yi, a buɗe a ɗauke shi a canja masa guri ba. To ai kar a buɗe kuma Yusufun na Bahani din ne ƙasa za ta yi mawa nawa. To Allah ku buɗe shi. Mala aka buɗe shi aka ɗauko shi aka yi ta ɗaukan samalan a lokacin don neman albarka. To ƙasa ya za ta taɓa shi wanda iyo manzan Allah hidima, domin ruhul arwahi ya shige shi. Don wannan kana ganin ya mutu, wannan mutuwar su malam wani abu ne daban. Ƙwarai, ai in ka samu annabi ka yi ruhin da mutuwa ba ta isa ta kama ka ba. Mutuwa ba abin da za ta yi ma. Ƙwarai. Wanda bai kula da shugaba ba ne, tun ma kan ya mutu ma mataccen ne. Wallahi tun kan ya mutu ma babu shi. Ƙwarai. Domin duk abin da yake yi kan ya mutu sai ya dinga nadama me yasa ya tsaya yi kaza. Ƙwarai. Isa a kula da annabi, kula da shugaba ma. A nan lamari yake.